Tambra Studio. Ni fa aradi ki daina taɓa ni, na ce fa aradi ki daina taɓa ni. Naga kina neman fata ni, naga kina neman fata ni, kina muni kallon soyayya. Ni fa ban san soyayya ba, na ce fa ki daina taɓa ni. Da ki muni hirar soyayya ba na gwara ki bani alewa da waina a dan yunwa mata kama ni. Mata ta ja mini kunne ta ce kar in yarda da mata, idan na yarda tana zane. Naga kina wani lashe baki, kina wani haka da ido kuma kina neman kama ni. Ke fa ki daina fari da idan ki, na ce ban san soyayya ba. Zan yi ihu kar ki ji wasa, in nayi ihu ƙarshen zancen yan yi zuba ai saka maki.